Assalamu alaikum, barka da zuwa Jami'ar koyon CorelDraw tare da Malamin Gida. Idan kana ɗaya daga cikin matasa ko in ce mutanen da suke son koyon graphics design wajen wallafe-wallafe katin aure, bana, jota, letterheaded, gina yanar gizo, ƙarin girma ko kuma don makaranta, to me neman kuka ne aka jefe shi da gurguru. Don kuwa a wannan jami'ar mun tanadi darussa 75 da za su bayyana maka asiran CorelDraw tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka idan har kana da CorelDraw a dankare a cikin na'urar taka kuma kana ji na a harshen Hausa, to me kake jira? A kasance tare da mu. Malamin gida a gaida go. Kamfanin Hezaco digital wal malami ne, malamin makaranta. Assalamu alaikum. Barka da zuwa sashin gabatarwa na Jami'an koyon CorelDraw tare da Malamin Gida. Na share shekara 15 ina koyarwa kuma ina aiki da CorelDraw. Ina ganin ya cancanci in zama malaminka a daidai wannan lokaci. Sai dai ina so ne in bayyana maka manyan dalilai guda 5 da suke hana ɗalibi ci gaba ko yin wani tasiri da ita wannan CorelDraw. Na yi aiki da CorelDraw kuma na ga alfanunta a rayuwata, kuma shi yasa nake so matasa duk wani mai sauraron harshen Hausa ya iya, domin a rage zaman banza kuma a zama masu dogaro ga kai. Saboda haka bari in fara bayyana maka dalilan. Dalili na farko shine certificate, ma'ana takaddan kammala koyo. Ɗalibai da dama sukan je makarantar koyon CorelDraw ba don wani abu ba, ko kuma in ce computer school ba don wani abu ba, don kawai su samu certificate din ne, ba wai don su iya ba. Shi yasa zaka ga mutum yana nan da certificate ɗinsa, amma ka ɗora shi bisa na'ura sai ka ga ba abin da zai iya maka, sai dai ya tafka maka shirme ko kuma ya tama murmushi, wanda hakan ka iya ja baya, sannan kuma zai iya hana ka samun aiki. Abu na biye shine lokaci. Yawancin waɗanda suke zuwa computer school domin su koyi CorelDraw akan ba su ƙanƙanuwan lokaci ne domin su koyi Microsoft, Excel, CorelDraw da dai sauransu, wanda wannan ɗan lokacin da ka samu ba za ka iya sanin duk wani abin da ya kamata ka sani ba. Shi yasa muka fito filla-filla domin mu bayyana maka ka koya. Bidiyo ce za ka iya kallo a duk lokacin da ka ga dama. Abu na uku shine rashin samun na'uran kanka. Mun lura da cewar ɗalibai da dama idan suka je makarantar koyon na'ura sai ka tarar da cewa ba su da na'uran kansu, suke dogaro da wanda computer school ɗin kawai ta tanada. To hakan bai da bambancin da ɗalibi da ya zo ya karatu a makaranta ya bar takardunsa a wajen. Dan kuwa idan aka koya maka, ko kuma in ce zan iya koya maka CorelDraw, sannan kuma za ka iya yin wato aiki da ita fiye da ni. Saboda me? Ita CorelDraw tana nan tamkar alƙalami ne. Yanda zan rubutu ba haka za ka yi rubutu ba. Wani abin da nake so ɗalibi ka sani anan shine, idan har baka da na'uran kanka, to za ka iya mantawa, sannan kuma idan wani tunani ya to maka yanda za ka yi wani abu, baka da na'uran da za ka iya yi. Bari in tambaye ka, bayan da za a yi a ce ka zama direba ba tare da mota ba, ba za ka taɓa zama ƙwararren mai ɗaukan hoto ba tare da kamera ba. Saboda haka ita ma graphics design ba za ka taɓa zama ƙwararren graphics designer ta sashin na'ura ba tare da kana da laptop ɗinka ba. Idan ko ka ce za ka yi dogaro da na'urorin suke makaranta, to da zaran aji an kammala za su kashe janareto, su rufe, su ce ka tafi. Shi yasa yake da mahimmanci iyaye wato ku tallafa ma 'ya'yanku domin su samu wannan na'uran. Idan har kana kallo na a na'ura ce, to alhamdulillah, kuma Allah sa taka ce, saboda shi ne zai sa idan kana koyo yau da kullum kaga magana ta ƙare. Sannan yanda muka tanadi wannan koyarwan mu yi ne saboda hankalinka kwance a gida zaka koya, wanda ya rage maka su kuɗin mota ka je ka dawo. Idan har certificate ɗin kake so,
to a nan za mu baka cikakken ilimin, saboda idan ka je makaranta sai dai kaga kamar maimaicin abin da muka koyar maka ne a can, sannan sai ka samu excellent a abin da kake nema. Abu na hudu da ke hana matasa ɗalibi ko kuma ci duk wani mai sha'awan koyo shine yare. Don kuwa bincike ya nuna cewar ɗalibi na iya koyan abu da wuri-wuri a harshen da yake amfani da shi wajen sadarwa a yau da kullum. Shin in tambaye ka, ya aka samu likita a China kuma bai iya turanci ba? Saboda yana amfani ko kuma in ce suna amfani da harshen su ne. Haka idan na bayyana maka yanda za ka gane, to ko ka je kana yi a cikin harshen turanci, babban abu shine ganewan. Abu mai ban takaici shine wato na biyar, wato boye muhimman bayani wa mai koyo. Mun zo zamanin da mutane da dama sun iya kuma ba sa so wasu su iya. Don kuwa na yi aiki kuma nima na yi koyo, wanda akwai waɗansu abubuwan da idan har ba a so in sani, to sai a aike ni kan in je in dawo an kammala wannan. Wanda hakan ba alheri ba ne wa ƙasarmu, ba alheri ba ne wa al'umma ba. Shi yasa muka fito ta yanar gizo mu baka yanci, wanda dai mun tabbata za ka iya da yardan Allah, sai dai idan kai ne baka da niyya, don kuwa za mu bayyana maka. Ko da shike bincike ya nuna cewa matasa da dama suna da hanzari, shi yasa wa'yansu ogogin ko kuma ce manyan suke ɓoye masu a wasu abubuwan, saboda ba su nuna ba, su kawai suna so su kammala da wuri-wuri su tafi. To amma mu manufanmu ba haka bane, manufanmu shine mu baka cikakken masaniya, saboda ka san menene ka zo koya, ya za a yi. Sannan kuma bari in gaya maka wani abin da ba ka taɓa gani a YouTube ba shine, za a koya maka CorelDraw ɗin, amma kuma ba za a gaya maka ya za ka yi amfani da shi ba. Ma'ana, ta ya za ka fara sana'a, wayansu matakai za ka fara yi domin sana'a. To mun bayyana komai, zan koya maka yanda za ka fara sana'a kama daga naira 10,000. Za ka yi mamakin abin da za ka koya a nan. Saboda haka idan har ba ka tsallaka darussa ba ko ka tsaya hanya ba, to ni nake maka tabbaci insha Allah kai ne za ka zo ka kira ni wata rana mu yi bikin buɗe kamfanin taka. Saboda haka wannan abin da na gaya maka shine ginshikin wannan koyarwa. Domin idan ban bayyana maka ba, to haka kawai za ka yi tafiya ba ka san me ya kamata ka yi ba. Saboda haka, shin menene graphics design? Graphics design ba wani abu ba ne, sadarwa ne wajen amfani da launi, rubutu, zane da kuma hoto. Shikenan katakar. To amma da shike mun samu kanmu a zamani na na'ura, to shine abin ya ƙaura daga hanyar gargajiya zuwa hanyar na'ura. Don kuwa zanen ƙwarya graphics design ne. Zane da ake yi, wato idan ka ga hula ta ƙasar Hausa, da ganinta ba sai wani ya gaya maka ba, ka sani. Idan ka ga kayan Fulani da gani, ka sani. Saboda me? Ana amfani ne da launi da kuma siffan da ka gani. Saboda haka, barka da zuwa Jami'ar CorelDraw tare da Malamin Gida. To, a ƙarshe kafin ka shiga aji, zan so in mana wannan bayanin tun daga yanzu. A cikin darussa 75 da muka tanada, mun ba da 30 kyauta. Idan ka gani, ka gwada, ka ga koyarwarmu ta maka, to sai ka biya kuɗin makaranta, sai ka ci gaba. Dalilin da ya sa muka sa kuɗin makaranta ba don wani abu, saboda ka san darajan abin da ka koya. Ka san darajan abin da kake koya. Don kuwa, duk abin da baka biya ba, baka wahala ba, ba za ka bata daraja ba. Haka ne mu muka gani. Saboda haka, muna muku maraba, kuma ina fatan za ka ji daɗin koyo, kuma Allah ya sa a cin moriyan abin da aka zo koyo a Malamin Gida. Na gode.